abin nan ne da nake so dama a fahimta shine gaba ɗaya lamuna nan sun isa tafi daidai shine muka ce to za mu zo mu kawo kukan mu so mana kwatanta barin nan sun gasu la kai ka je da yake rero karatu kuwa irin yaro kai shi iya ja wannan yaro akwai hazaka wallahi gaskiya wala kana kokari gaskiya wala Allah hannun dama na ne ke wannan aina hannun dama wannan shine babban yaron ka kai tabaraki wata waraki gaskiya ne ai duk abin da na gaya ma wannan to ya dauka yanzu masha Allah yanzu ba za a ƙara mai bita yawa ai yana kokari wasauke wajuye wakan shi wallazi na kwanan boye to suratul mun gane waƙetun warowa to a nan za mu kwana ban gama cewa in na yi baki ka daina zuwa min da magana abinci ba ba ka jin magana wannan ya nan ka ba ka jin magana ne